Masu kallo da sauraron gidan talabijin da kuma rediyo na Hope, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da kasancewa da ku a daidai wani lokaci da muke gabatar muku da shirin tushen fasaha. Kamar da kuka sani dai shirin tushen fasaha shiri ne wanda wato wannan gidan rediyo da kuma talabijin na Hope suke ɗaukar nan kawo muku a kowane sati domin tattaunawa akan abin da ya shafi kaɗe-kaɗe da wake-wake na ainihin adabin baka na Malam Bahaushe. Kuma a wannan sati cikin ikon Allah ina tare da wato malaminmu wato Malam Lawal Musa Dan Kwari wanda za mu gabatar da shirin tare da shi. Allah shiga ta malam, barka da shigo. Yawwa jama'a assalamu alaikum. Na'am. Masu kallo da sauraron mu yau za mu fara kallon shi ma menene a ita kanta fasahar wanda daga ne kuma za mu dora ko in so mu dora harsashin ginin wannan shiri akai in Allah ya yarda. Allah shiga ta malam, za mu taho gare ka. Menene fasahar a farko? To fasaha abinda na fahimta wadda kake magana yanzu shine ta adabin baka. Wato abubuwan da ake gani Bahaushe na yi yanzu musamman ta fuskar wake-wake da raye-raye da kuma kaɗe-kaɗe. Ina tsammanin shi kake magana sosai. Yawwa to abu ne wanda yake yana da lokaci mai tsawo, amma ina ganin wani abin da ake ce mawaƙe rubutacce na Bahaushe wanda aka fara gani ya fito a zahiri shine irin waƙe-waƙen da ake yi a lokacin a wuraren da ake ibada irin ta gargajiya. Waƙoƙi wanda kake jin masu kaɗe-kaɗe irin na boli na yi duk gyauro ne na irin wa'annan waƙe-waƙen da ake yi a da. Ina kila wurin bautar irin ta su magiro za ka ana maganar inna duk inda ka ji ana irin ana maganar aljani to su ba da kuwa yawa to abu ne wannan wanda ake yi a lokacin da ina tsammanin duk ƙasar Hausa a lokacin ba musulmi. Maguzanci ne kawai. To ai shi ne addinin Bahaushe na asali, shi ne addinin Bahaushe na gargajiya. To amma a lokacin da musuluncin ya fara yin tasiri a ƙasar Hausa, musamman mutane za su yi mamakin jin kile da makoma baya da yawa, wato lokacin da aka haɗa kai tsakanin Hausawa da Buzaye aka kafa daular Agadas. A Agadas dinnan da ake magana yanzu ta jamhuriyar Nijar. To ai ita ce daula wadda ta fi kowace tsuwa wadda Bahaushe zai iya bugun kirji ya ce ya kafa. In na ce daula ina nufin ƙasa wadda a tarihanci tana iya tsayawa da kafafuwanta, kuma tana da abubuwa da yawa wanda ake son a gani a wurin ƙasa. Kamar kana magana kan kafuwar daula ba tushen Hausa ba. To ai daga nan ai kafa daulolin yana da alaka da harshen da kuma fasaha, saboda za ka tada a lokacin nan waƙe-waƙen da ake na tun farko wajen maganar addinin na gargajiya wanda daga su ne suka digira aka samu sarauta, aka samu komai a ƙasar Hausa, aka samu shugabancin, sannan aka kafa daular. Ai shi muke magana. Su Hausawa mutane ne waɗanda suna da tsananin ƙoƙari wajen waƙe-waƙe. Don ina iya tuna ko lokacin da aka yi mu daga baya-bayan nan za ka tadda kusan kullum za ka ji mun yi maka sabuwar waƙa ta wasa, in tashe ya zo za ka ji sabuwar waƙa tashe. Abu ne wanda a lokacin mu ba ma ɗauki shi komai ba. Zaurance kuma za ka ji yau idan aka yi wannan yare kuma za ka ji ai wannan. Bari in yi maka shi ka ji ga misali. Zagarganni girgije girgi ka gargo no gurgu. Kada abinci za ni je Kano. Wannan zaurance ne wanda tun muna yara duk wa'anda muka taso abokanan mu sun iya shi. Zararannin rikar ranoro ka gara tana ba za ni Kano. Wannan wanda bai san wannan zaurancin ba ko Bahaushe ne kaga zai yi waya ya iya fahimta me ake faɗi. To ai lokacin ina gwada maka yadda kasar Hausa take, saboda ka a wancan lokacin da muke magana
waƙoƙi ne ake yi irin na ibada irin ta bahaushe. To a ce wannan ya nuna salo da kuma ƙwarewa na irin sarrafa harshe a lokacin kenan. Tun asali bahaushe yana da wannan shaidar. A inda ake bauta irin ta gargajiya wanda a lokacin ba a magana addinin musulunci, za ka ji ana maganar aljannu su ake masa da iskokai. Kuma za ka ji ana masu waƙoƙi masu ban sha'awa ga wa'ancan mutane. A to ai da shi ai kowane abu da lokacin shi. Na'am. Wancan lokacin wannan abin shi kadai ake magana. Ba a ma san akwai musuluncin. To amma lokacin da aka zo ana waƙoƙi irin na su inna doliya, a lokacin da irin su Bala Usman suka zo suna nazari, ya yi nazari akan wa'annan waƙoƙin da yawa. Kuma duk wanda ke da bukata idan ya samu aikin da ya zai kasu. Ko in zan bada misali ko akwai yan kungiyar gas fund na Niger sun yi ma ita ma ina waka ke inda ke ce inda ke yawa to kuma mai daji akwai waka ko da ke ba inda ce ma aljanna ba, amma sunan inda ne ya tasiri a sarauta irin ta gobe. Kina jin waka kina da matabar dangwarzo, kina da mara taba dangwarzo da yamfa giwa ta ba sanya gaba inda kisa, kila kana jin waka yawa. To irin waɗannan abubuwan an samu ɗaruruwan shekaru ana yanzu, amma a lokacin da musulunci ya fara lekowa, musamman zuwan Imam Abdulkarim al-Makini, wanda a lokacin nan kafin ya zo kamar yadda waɗansu shaidu ke gwadawa, duk ƙasar Hausa ba masallacin juma'a, duk ƙasar Hausa ba liman. Ko da akwai musuluncin bai kai inda za a ce ga limamin wuri kaza ba a kai inda za a ce ga masallacin juma'a wuri kaza. To amma lokacin da Ibrahim Sura, na taɓa zuwa Sura tana nan da kaje Maradi, har yau ina da duk Sura babu gida wanda ba na kara ba, inda ba a yi kwanakin nan ba, tana nan bayan Maradi. Shekaru kaɗan da suka wuce na ji ina da Maradi kenan. Maradi daga can idan kai kamar za ka hanyar gidan rinji kenan. Hanyar gidan rinji ba gidan rinji ba, hanya wani ke zuwa Agadas. Ba yanzu inda ake masu motoci ke so motoci. Kwatano ba ana ne Nijar, ya akwai can inda ake zuwa ana so motoci daga Libya ba shigowa ba ya bai ba. Anyway, daga dai ka shiga Maradi kana tambayawa kofa wadda take ta karshe daga arewa, wannan hanyar zaka yi. Hanyar Yamai din kenan, hanyar gidan rinji, hanyar Tsululu. Yanzu hanyar Yamai daga nan? Ko da ke hanyar ba dai bane ba. Yawwa. To a lokacin da Ibrahim Sura aka ce ya gayyato, wanda suka ce a sarkin Katsina musulmi na farko ne ya gayyato shi. To amma lokacin da ya zo, da na bi daga baya ne bincike sai na gane a shi kan shi yana fama da matsaloli iri-iri a can gida. Shi mutumin talimsin talimsin kuma tana cikin ƙasar Algeria wanda ake ce mutum misan ke yawa, saboda haka daga can ya taho, idan ka ɗiban mafɗin za ga ƙasa za ka zo har Katsina. To amma a lokacin ai ba ƙaramar tafiya ba shi, saboda haka lokacin da ya zo Katsina, a lokacin na sarkin Katsina wadda suka ce Muhammadu Korau, wadda suka ce a Ibrahim Sura, shi ya ba shi dama irin abin da ake ce ma yanzu prerogative kamar na masi. Malam yana iya ta da hukunci wanda sarki shi da kanshi, sannan kuma ya ba shi dama ya ce abinda nake so a tarbiyyantar da matasa bisa tafarkin addinin musulunci. Malam kuma ya shiga aiki, aka zo aka sa doka a nan cikin garin Katsina, saurayin da duk yake ya kai matsayin shekaru na baligi sai ya ajiye mu, bai kuma isa ya sa walki ya hito ba, bai kuma isa ana azumi ya hito gande ba. Ma'ana a lokacin nan kuma ya ba da umarni ya ce a fara kafa gidajen shari'a irin yadda ake ganin su yanzu. Kotuna kenan. A lokacin da duk kasar Katsina ko kuma ce ma duk kasar Hausa ba kotu, amma a lokacin shi ya fara wannan aikin, ya fara naɗa alƙali a nan garin Katsina. To irin wani abubuwan duka suna da alaƙa da fasaha, saboda za ka tada idan ka bi ka ba kowane lokaci idan ka zo za ka tada akwai waƙe-waƙen da Hausawa ke yi waɗanda ke da alaƙa da abin da ke faruwa a zamanin. Ya ka kalli to irin wannan fasaha
ya da tasiri wurin ginuwar wato shi a malam bahaushe? Ana nan al'imam Karim Almagili ya tafi da kamar shekara 200 da wani abu, sai aka haifi dan Masani, sai kuma aka haifi dan Marna. Waliyan da aka yi a Katsina kenan su ne kuma malamai na farko Hausawa wanda duniya ta sani. Kafin waɗannan malaman guda biyu babu wani malami wanda duniya ta sani a ƙasar Hausa. Duk cikata da bace wata su ne malamai waɗanda sadda suka yi rayuwa, idan kai maganar su duk wanda ya san ƙasar Hausa ya san su. To kuma suka yi wani irin gagarumin aiki a lokacin nan ne aka yi wata waka wadda ina da ita a lokacin da bin Masani ya taso yana kan tarihin addinin musulunci. Ina ganin ɗaya daga cikin abin da ya fita a hankali shine wato yakin Badar, yaki na farko kenan wanda manzon rahama ya yi da kanshi. Saboda haka sai dauki alƙalami sai ya rubuta waƙar Badar. Tana nan Ibrahim Yaro ya yi amfani da ita a cikin littafin shi na Hausa a rubuce, duk wanda ke da bukata gani ba zai gani. To amma waƙar dai abin da take magana wato tana fito da irin karamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi, musamman irin su Ali bin Abi Talib. Saboda wato narration ne, labari ne ke badawa a cikin waka. Dan ina iya tuna akwai lokacin da yake maganar wani ne fiyaka daga cikin mutanen Makka ya taso da gudu da doki ya tunkari Annabi, yace sai gode shi da kafe, yace kuma wurin babu rana. Saboda haka sai ya fara laki yana ka gafarce ni ya fiye yi a waƙe ke magana. Sannan Annabi sai ya kalle shi sai ce mai kaje babu komi. Waƙa ce tana nan wadda duk in aka karanta ta ko kwanaki na ji wata ta shigo a gidanmu a nan unguwar tana bara da wannan waƙa, yanzu ba shi shekara 10. Saboda haka tun a wancan lokacin waɗannan waƙoƙi suke tasiri har yau. So waƙa ce wadda ita ce waƙa wadda aka fi sani, wadda Bahaushe ya rubuta da Hausa, wanda ban tsammanin akwai wata aka banta ba. To muna godiya kwarai da gaske Malam Musa Lawal dan Kwali da wannan gudunmuwa. Daidai gashi mun koro amma kuma lokaci ya riga ya mana har yanzu daidai mu za mu tsaya nan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora daga inda Allah shi kai mu lafiya. Masu kallon mu anan za mu tsahirta saboda yanayin lokaci, amma kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Yanzu a madadin Malam Lawal Musa dan Kwali da muka kasance da shi a cikin shirin, sai kuma gidan talabijin da kuma rediyo na Hope da suka dauki nan kawo shirin, yin na shirya na gabatar Ibrahim Abdullahi Nusa nake cewa fi amanallah. Allah